Aisha. Aisha me kike jira ne wai? Ga nan zuwa. Ba tare za mu fita? A'a, hanyar mu ba ɗaya ba. To shi kenan. Ban da kuɗi. Aisha me zaki da kuɗi? Ban baki $500 shekaran jiya ba. Last week ban baki 1,000 ba. Me kike da kuɗi? Kowa fa yana son kuɗi nan, kuma ko aka bashi kuɗi nan yana amfani da shi ne ya ɗan biya buƙatan. Wani iri ne naki? Yanzu dan Allah ki kalla dressing ɗinki tun daga sama har ƙasa. Har takalmin da kika sa. Na fa san daga inda kika siya kuma na tabbata da tsada ba a Hufjan kika siya ba. $100 ce kawai. Yanzu dai Aisha, ya kamata ki rinka tattala kuɗi, ke mace ce. Idan bai tattala kuɗi ba me zaki da kuɗi? Ni fa ba wai tsinko kuɗin nan nake ba, I work for them. Abin da raki ba zai fi $100 ba. Ki daina kashe kuɗi. Kuma kin san kuɗi naira da ya Sai kin dawo. Bye bye. Kike zo nan. Aisha. Sai kin dawo, take care. This is serious. Jama'a, ku nemi kuɗi saboda kuɗi abin so ne. Amma fa ba irin na Aisha ba.